Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci assalamu alaikum. Bidiyon mu na yau zai mana bayani akan yadda za ka iya yin typing da kowane kalar yare, ko da ko wannan yare ya kasance ba yaren da ka sani ko kuma za ka iya ganewa ba ne. Amma kafin mu shiga aikin, za mu so ka daure ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwa akan aikin. Mun gode. Da fari za ka buɗe Google Play Store naka, sannan sai kai searching Google Keyboard. Idan kai searching ɗin Google Keyboard zai buɗe maka Google Play Store, zai kai ka gurin keyboard. To kun ga kamar haka nawa, saboda ina da shi na yi installing ɗin shi already, gashi nan ya nuna open. Da ban da shi zai nuna install, sai ka yi installing ɗin shi. Sai ka dawo ka fito, in kai installing ba zai fito maka a fuskan wayar ka ba, sai ka shiga files. A can za ka gan shi, za ka shiga apps, sai ka shiga installed. A ciki zai nuna maka Google Keyboard ɗinka, sai ka shiga Google Keyboard ɗin, shine gashi na ya nuna Gboard. A nan za ka zaɓe shi, ga nan select input method. Gashi nan da tana kan Swift key, gashi nan na mai da shi Gboard. To in ka mai da setting ɗinka Gboard, sai ka dawo baya, sai ka shiga kafar da za ka yi typing, wanda za ka yi chatting. Gashi nan na zaɓi WhatsApp, zan yi gwaji da shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa gurin group ɗinmu na ji da naka TV. Gashi nan na buɗe keyboard ɗin, za ku ga ya tashi daga Swift key ya koma Gboard. So in ka shigo gurin, za ka taɓa wannan alamar G da kuma wani rubutun China. Gashi nan wannan gurin zai fito maka haka. A nan gefen hagu za ka zaɓi yaren da yake kana ji ko kana so ka yi amfani da shi. Ga sunan yawan yarurrukan kamar haka. Nan gefen hagu gashi nan English, nan Yoruba kamar yadda na zaɓa. So gashi nan na koma zan canja yaren, ɓarayin yaren da nake so rubutu na ya fita da shi, kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na zaɓi Hausa, duk domin dai misali ne. So yanzu na dawo ɓarayin yaren da nake ji, na sa Hausa ɓarayin hagu kenan. Na koma kuma ɓarayin dama ɗin, wato ɓarayin yaren da nake so typing ɗina ya riga canjawa yana komawa. Na zaɓi Turanci, gashi nan kuna gani. Nan ɓarayin hagu Hausa, yaren da nake ji. Ɓarayin dama kuma yaren da nake so a fassara man, na mai da shi Turanci. Gashi nan za ku gani ina typing, ina ƙoƙarin typing ɗin barka da safiya. So gashi nan na gama typing barka da safiya. In kuka duba za ku ga nan ya zama good morning. So da na tura shi, wanda na tura mawa zai ga na rubuta good morning ne, ko da a ce ban san cewa good morning yana nufin ina kwana ba ne, sai da Hausa ne na san ina kwana. So wanda na tura mawa zai ga good morning. So kamar misali kuma a ce ni ina jin English ne, na dawo nan na zaɓi English. Can ɓarayin yaren da nake so a ga chatting ɗina da shi, gashi nan na koma na zaɓi Arabic. So yanzu za ku gani in na yi typing, abinda na yi typing gashi nan shi ma zan yi misali da good morning. Kamar misali ina jin Turanci ban jin Larabci, so ina son kuma in yi ma wani abokina magana da Larabci. Gashi nan na sa good morning, a Larabci kuma ya fito sabahul khair, ma'ana ina kwana kenan da Larabci. So haka za ka yi amfani da shi. Ga sunan yarurruka bila adadin, duk yaren da ka zaɓa, duk yaren da kake so za ka zaɓe shi. Kamar yadda dai na ƙara muku bayani a baya, ɓarayin hagu shine yaren da kake ji, dama kuma shine yaren da kake so a ji maka da shi. Gashi nan na zaɓi zan yi misali da yaren Hindu. Gashi nan na rubuta good morning, ga abin da ya nuna. Yanzu kana yin sending abokinka daga inda yake, zai ga kamar kana jin yaren Hindu, saboda zai ga kayo mashi typing da yaren shi.
So haka abin yake, haka za ka yi amfani da wannan Gboard ka yi chatting da kowane kalar yare ko da kuwa wannan yaren ba ka fahimtar shi. Kar ku manta ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.